Babban bankin Najeriya (CBN) ya karyata zargin zai maida dala biliyan 30 da ke ajiye a bankin zuwa Naira. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Babban bankin Najeriya (CBN) ya karyata raɗe-raɗi zargin da wata kafar yaɗa labarai ta fitar cewa zai canja dala biliyan 30 da ke ajiye a bankin zuwa Naira. Cikin wata sanarwa da daraktar riko na yaɗa labaran CBN, Kama Ali, ta fitar a ranar Asabar, ta ce zargin ba gaskiya ba ne, wasu ne dai kawai ke neman tada hankalin jama'a domin cusa tsoro a kasuwar hada-hadar musayar kuɗaɗe. CBN ya nuna damuwa dangane da yadda ake ta ƙirƙirar ƙarya da karkatattun bayanai ana dangantawa ko alakantawa da bankin don kawai a kawo cikas wajen ƙoƙarin da babban bankin ke yi domin ya saisaita tattalin arzikin Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa irin wannan ƙarairayin fa an yi su ko masu kama da su a watannin baya, da yake akwai wasu 'yan ƙwaƙuduba masu ƙoƙarin ganin yi wa CBN ɗin zagon ƙasa. Ya ce kuma suna son tabbatarwa da jama'a cewa CBN na aiki haiƙan domin kawar da duk wani shakku, kuma ba zai taɓa yin duk wani tsarin da zai kawo wa kuɗin Najeriya da tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ba, a cewar sanarwar. To a biyo mu a cikin shiri na gaba domin samun wani sabon labarin da ɗumi-ɗuminsa a tashar mu ta ARA Digital.